kan magina ce. Kun ga injin yanka siminti, mu kuwa nan sai dai ka ɓare buhun. Kun gani yanzu cikin sauƙi da ka ɗora kayanka da injinka. Gashi kun gani wata sabuwar dabara yanda ba ka sha wahala ba. Kun ga raba siminti equal, sai ka yi amfani da ɗaya ka ajiye ɗaya. Duba ragowar bidiyoyi da muke da su a cikin wannan tasha tamu don samun bayanai masu ilmantarwa da amfanarwa a koda yaushe a cikin wannan channel tamu. Kar kai asarar sa gaba ɗaya. Kun ga haɗin da aka sai ka ajiye ragowar. Kun ga sabuwar dabara. Mutanen nan fa sun ci gaba fa wajen yin gini kullum sababbi. Kun gani yanzu hankali kwance ruwa yana zagayawa, da ai ka zo kai ta fama. Yanzu wannan mata da miji ne suke ɗauko buhun siminti su biyu. Kun gani sun haɗa 'yan na'urarsu ta ɗaukowa. Ƙarfe ne da ɗan abin ratayawa a kafaɗa. Kalli. Wallahi kun ga sama an jefa shi sama, ga kuma mai tankaɗe. Shi kenan ya haɗa abin shi ba tare da kowa ya taya shi ba. To ga wani abin ɗaukan siminti. Kun gani? Kawai sai ka ɗaga ya zirara ma cikin tanki.